yanzu labari ya iske gari baba Buhari ya canza kuɗi an da hankalin gari domin dai za a canza kuɗi. Gaskiya jama'a muna cikin wani mayawancin hali. A ce kwana biyu gane da yaro tara cikin gida babu wanda ya ci abinci. Bari in wajen mai shago din ce ina da dai 200 in so manja da tumatur kai har masara sai an sa kuɗin ta ciki. Kai an canza kuɗi, an canza kuɗi, an canza kuɗi shin ko dai an canza kalan kuɗi. Shi mai shago na ta za iya ce ma an canza kuɗi. Ba an canza kuɗi na suke. Wani ya gana ga ta bashi da ne ka ce ga an sauran. Ba hon Nijar ta kai aka ko Nijar ta muke nan. Bari in wajen mai bere da ce in gani. Na a yadda amma sai dai ta koma. Dari biyar na a yadda take ita ma dai ta koma. Wai ka san da sanin cewa wai an canza kuɗin Najeriya? Haba wallahi. Ga sana'a ta nan kasuwancin ganawa da na kai na yi kusan kwana na nawa ga biredin ganan wanda na ɗauko shi haka yake. Har yanzu ban sai da ko guda ba. Saboda ban an san tsahin kuɗi sabbi na kaso kuma sabbin babu su. Yanzu sai yaya kenan? Wallahi tun harko dai mun ka ce Buharin ga shi na ka iya gyara Najeriya sai Allah ya ba mu ɗaya da Buharin. Sai da aka ce ka ko zaɓe shi kun ka zaɓe. To ai yanzu mun ga uwar bari dan ga muna cin kwakwa mu gano. To yanzu dai sai a koma ana addu'a. Lallai dai an ka koma ma Allah ana samun sauki. Allah ya mana jagora. Amin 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 amin. To sai a ɗan yanko min biredin ku. A in ka bani kuɗi ko? Akwai tsakin kuɗi. Mi zan yi da tsohon kuɗi? Ai tsohon kuɗi in sun cika buhu na gane su iyaka ta da su shi. To ana ba da baki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai Allah ya kawo kwastoma. Assalamu alaikum. Wai dan murja ina yin. La ya lau. A bani bire. Ya kwana ya ga biredin nan 100. Nawa ne? A wanga 500 yake babba na. To ba ni ba. Guda. Ta shi haka so. Sai dai leda ta kare baka. Ba ni shi da haka nan kowa ba ne. Mi zan yi da waɗanga shara? Kuma kuɗin Nijar na. Na yi ka sani dan ga suna rubuta 200 waɗanga kuɗin Najeriya na ba. Na ɗaya na Sabbi na abba kaso. A gaba ɗaya jiya ma na gamu da buhu busa hanya shuru su ɗaya na wuce buhun su. Rike tu. A mi zan yi da wagga. Ai ba an san 200 guda. Sabuwa za ka bani dal wanda an ka buhu da. Ina take ban kunni ai bai san man ma biredi na malam da Allah. Ina sabon take. An tuni ko ganin ta ban taɓa yi ba. Ko ganin sabon nan ban taɓa yi ba. To wanda kake ni ma ni labarin ta ma naka ji ni ban ma taɓa ni labarin tana naka ji biredi na ban ba su sai an bani sabon kuɗi. Bari ba ki Ni dan murja baka bani biredin nan. wallahi ban ba su. Baka ba su. Wallahi ban ba su wallahi. Gyara min ma shi duk kayan mutumin san kayan ba su kai ya. Wallahi ina da iyali. Wani mu biyu mu ci abinci da dan daraja Allah ka taimaka min ko rabi ka bani. ina ruwana? Yadda ba. To ka bani bashi. An yi kasan ko kwana nawa ban ci abinci da iyali na ba. To ka bani bashi. Ruwana gebe sun ma min gebe ruwa. Yanzu ka bani bashi. To ai ni ba bashi na ɗauko shi ba. Bari in gwada maka sabbin kuɗin da aka yayi. Wagga ita aka ce ma naira 1000. Ita an naira 1000 sabuwa. Wagga 200 ta ita ta wannan wadda ka bani tsohuwa. Wagga ja na ka ban son wannan buhu. A ni ban son su shiga ga hannunka ba su ɗaya na cikin aljihuna. Wallahi ban ba su bashi. Kuma wallahi in baka ban sabbin kuɗi wallahi sai dai yin wannan ta ima. Wallahi ban ba su. Ko ka ga dama na. Dan ban da renin wayo ya dattijon ya rikita mana ƙasa dan dattijo guda a ce ba an sa tsohon kuɗi sai sabbi kuma sabbin ga sun kin yawa har ka tuka ce in baka bashi. Yau dubu ma na nan yadda take sai dai ta koma. Wani rana wayo. Wa a ce da kuɗi na wa'anta ƴan kwana da yunwa. Wallahi to sina tuhu da biredin ne sai dai akai ni gidan yara a kullum wallahi sina tuhu da biredin. Malamin kawo ka. Biredin ga tuhu ka. To na faɗa maka ban bada bashi kuma ba an sa tsohon Dan kuɗi. murja da kuɗi na baka bani biredin. Wallahi ban baka shi. Ina son biredin. Ban baka shi ban bada biredi. Wallahi ina son biredin. Ban bada biredi ban bada bashi ba an sa tsohon kuɗi. Wallahi sai shi sata akwai daɗi gare ta. Kai. Ce ga ka da kuɗi ka tai sai ka yi sata ka to ka ci abinci in jira da yawa ga handa kuɗi na.
wanga bakin mulki ga kada kuɗi a cewa ka zauna da yawa zai sata akwai daɗi da nata haka na aka ji lalatu daga yau ina da yara sata ɗaya za mu kama to na ganin mulkin da na Buhari ba ci gaba na gare shi ba ya kwale da zan koma kidnapping bambari swata bambari bashi bambari ina da je ƙarfi tun da mulkin bara haka ina sai kai swata ko kana cin abinci a ƙoshi ina ban ma ga abinci wallahi yanzu tun da haka suka so ba mu bari ai duk masarar ta jota ita ka kiran ɗuwa to ni ta bum za ta yi Allah tarihin ta bella tun ya bari wallahi insha Allah ina bari Ya an ce kana kira na yare? Ya ki cike malam muri. An ce kana kira na. Kiran me aka yi? Na ji kashi. You are a failure. You are a failure. Ya kai. ya kiran da ni ma da Kiran me kenan? ba haka yi ƙagare ni ba Na ga yi ba. to shi ya kiran da ni Continue. sunan da ka sani garan ka da yanzu na canza shi Malam muri. na canza yana koma jawaya Jawuya. Me yasa kuma jawuya? sanadiyar kuɗin ɗaya da wanga an ka ce canza dan ta jara Kudin da ba bai canza. Yanzu kai da inganci kudin nan. Kudi ko kudin America ba su kasa inganci ba. Kyawun kudi irin waɗannan. Kai adalcin da ba bai mana. Wallahi mu da san samu na bawa Buhari yayi extra level. A bayan ma na shekara 4 ko shekara 5.